salon magana da fitar zance na kance na ki ake bance alfarma da mati kimin ne na giwa maza zari gari abi ayi ta ayi mu biyu ne muka dace rike alkawari na rike ne ma da masanadin ki na barrama bi zai ta da usuma ni aure na mu ba sabon ba kuma ba gaba ba tunda na samu sarautar mata wata raba ne. Na san komai makasudi ne amma kaunar ka da kai zaune babu silar ta ka gane sane ya kaɗa ni na hantata abin na shi na ji kamar keta shi baya da mugunta to yau zan ba shi tafici na domin ya bani muradi na duk duniya zan nuna jan ɗamara da salon burgewa da nishaɗantarwa na sake na rasa ka hakika zan fada nan take. Midgate Mix.